Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa yau muna le 14 troisième mois 2026. Ina nema a yi partajen wannan bidiyo hakan yana sa kuma duk bidiyo muka zo za ka yi sauran ganin shi. ‘Yan uwa ina so har yanzu nan mu ƙara ba da goyon baya kuma mu zama bikilan, mu zama idon ƙasanmu, mu zama kunnuwa na ƙasanmu, mu zan ko da yaushe ‘yan goyon bayan hukumominmu. Wannan insha Allah za a ci gaba in an yi haka nan. Saboda wannan makircin da turawa ganin suna hako. Kenan dole alaci da sai mun rufe ƙohohi ko ina, sai mu ƴan ƙasa mun taru mun rufe ƙohohi ko ina, duk abin da muka gani kaɗan ne kada mu karamce shi mu yi ƙoƙari mu sanar da ikon mu. Wannan shine zama bijilan ga ɗan ƙasa, wannan kuma shine ya kamata a ce kowane ɗan ƙasa ya mai da hankali shi, kakka ce kawai muke ko ina kake. Wannan shine adidai mu na farko. Ai in kai analysis din wannan makircin na turawa da suka nan suna waka na taron da sun kai na zaman cewa sai an saki bazum, in ka tsaya ka yi analysis akwai abubuwa 2 zuwa 3 da ya kumsa. Abu ruwa na farko shine in ba ku manta ba, mandar bazum za ta karewa cikin day Abril, wata na Abril mai shirin kamawa, 2 gare shi mandar bazum za ta karewa. Yanzu menene suna iya duk yadda za su yi su tada kasan mu hankali, ko kuma suna dibin cewa idan day Abril ta kama bazum ile president kamar can gare su, mun san yanzu da dadiya bazum ba president bane, amma su gare su tunda suna ganin bai sa hannu ba, kenan in day Abril ta kama bazum mandar shi ta kare ba president na ba, can gare su ma su ba president bane, bai da wani unwani gare su. Kun gane ko? Saboda ku ribi ku gani cewa sakin bazum abu ne affair ne na cikin ƙasa wanda bai kamata a ce sun sa bakin su ba, tunda affair ne na ƙasar mu kuma na cikin ƙasa ba international bane. Wannan hada da aka yi tsakanin Iran tsakanin America da Iran ita ce hada wadda international wadda adadi a ce sun yi zama a kanta na su ga sun ka karshen wannan hada, tunda ta shahi kowa wannan hada. Amma ba su yi wannan magana ba, sai suka yi magana sakin bazum. To nan da za ku aje hankalin ku tunani ku gani menene wannan magana gai. Wannan analysis na farko kenan. Suwa suna nihin cewa idan dai Abril ta kama bazum ba president na bai da wani unwani gare su. Yanzu menene za su yi, wace hanya za su yi tuwa wanda za su tadda mu Niger, ko suna niyyar su yi mu Niger hwade, ko kuma suna niyyar su dai wata cuta akan Niger, ko kuma sun shirya wani minahici wanda suke ganin da cewa mutanen su na cikin ƙasa. Sai mun kiyaye da wannan wa. Dan in ka ji makaho ya ci kullu ina faɗa muku da ka ji makaho ci zance ka ya taka duki, to shina yiwuwa sun sayo mutanen su da za suna cikin ƙasa, yanzu su kuma hanyar za a bi ta wanda za a samu sa'a ko da wannan abin da suka so an aikata da cewa ga hanyar da aka biyo, kenan an taho daidai. To sai mun kiyaye da wannan. Magana ta biyu shine analysis na biyu kuma yana yiwuwa shi zan idan suka ji Niger tana niyyar saida, for example a ce Niger sun yi kushin Niger za ta saida uranium ga wata ƙasa, ko kuma sun ji Niger tana nan tana shiri da wata ƙasa na ni a sai da wannan iranian kin, za a hito a yi mana wannan baga-bagat saboda partner kin sayan iranian kin shi ji tsoro, ita ma Niger da kanta ta ji tsoron wannan sai da wannan iranian kin. Paske in kun diba kun gani yau a cikin duniya Faransa shekaran yau sun yi magana cewa kayan yakin su sun yi rauni, kuma sun ga irin hadar da ake da Iran, sun ga capacity kin Iran, to sun san komai na iya faruwa. Sun yi magana cewa dole ala tilas sai sun yi ƙari, sai sun yi reinforce kin capacity kin kayan hada su. To kuma Iranium na Niger babu shiga hannunsu. Kenan duk makarkashe da za su yi, kuma kamar yadda na faɗa muku, Iranium kakku ce Faransa ɗaya ta ga aiki da shi. Duk ƙasashen Europe irin Faransa tana ba su Iranium kin Niger. To kun ga wannan wurin idan suka ji wannan magana za a hito a yi ma Niger wannan baga-baga saboda a fasa. Saboda su kullum suna cikin cewa kayan zuwa lokaci kaza dai Niger ta dawo hannunsu. Idan da haka nake kira gare ku ƴan uwa, shine wa'annan analysis ɗin in kun tsaya kun yi tunani duk abu ne wanda zai iya faru, amma muna roƙo ga Allah shine sarkin sarauta, shugabanni malaman mu ku ci gaba da alƙunutu, dan haka na muke so da ko da yaushe wasu matasa suka kaku kansu ƙasa su kuma bi ku niyya ku shahi masu kansu, mu zama tare ɗai da matasan Niger. Ba mu son mu samu baraka ta matasa ko kaɗan, matasa yau su ne jalli. In kana da matasa a ƙasar kana da jalli. Paske in kana da matasa cikin ƙasarka, kuna ji duniya na magana a Niger suna cikin ƙasashe wanda suka yi kowane matasa, to wannan jalli ne gare mu. Wannan abubuwan da ke sa ana jin tsoron mu kenan. Har gobe har jibi muna kira ga matasa shugaban hukumomin mu, muna ba hukumomin mu shawara ta cewa duk matasan da suka haɗa kai suka kawo wani kuka to ayi kokari a shahi musu hawayen su. Shine wannan abu muhimmanci gare mu. Ba mu dai mun sani mu ba mu ba, saboda matasa muke ni, saboda an fara zange matasa mu hidar cikin matasa, gaskiya magana. To muna kira ga hukumomin Niger, wallahi mu kuma ƴan ƙasa mu zama vigilant, mu hake mu tsare duk wani abu da mu haga zai tada mu ƙasar mu rudani mu kiyaye da shi.
dan haka ba mu magana cewa yanzu wata wada da muke yi ta wajunan mu ashita. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwana yan Niger, ina godiya da irin fartajikin da kuka yi muna in baka yi bidiyo da like din da kuka yi na nuna soyayya ku tsakanin mu da ku. Nagode ina gode muku sosai. Ina nema wannan bidiyon ma ku yi fartajikin shi, hakan yana sa duk bidiyo muka azo zaka yi sauran gani shi. Wai yan uwa kun ga wata kadar zani kai muku wadda aka ce wai sama ga mutum 3,000 da suka yi sinyacirkinta, waɗanda suka ce maza a saki Bazum ba cikin ɓata lokaci ba. A takaice abin da zani gaya muku, wannan takardar kuma ba wasu ne suka yi ta ba, yannanmu ne da ma'ahinnanmu da kannanmu da yannanmu su ne suka yi wannan takardar. Duk takardar inda ka ji an kewayo an ce wasu tsayin ministoci na ƙasashe daban-daban na Afirka da na Europe sun yi sinyatir bisa ga cewa sun goyon bayan a sake Bazum immediately. Ba wasu bane waɗannan, wasu 'yan Niger ne, wasu tsirarin 'yan Niger ne waɗanda sun yi ganin yantarekin su da ƙasa, waɗanda sun yi ganin yantarekin su da dukkan population kin Niger. Sannan ba su bane kuma su waɗansu ne waɗanda suka san suna bauta ga wata ƙasa da ake ce ma Faransa, waɗanda su Allah ya riga Faransa ta yi musu, ta wanke masu kwakwalwa wadda su ba su ganin wani abu, ba su ga yantarekin ƙasar su ba sai yantarekin Faransa, shi da na suke gani. Ni ina da manin cewa yalla ɗan Niger na kirki yau, ko da Allah ya sa baka tashi da soyayya Bazum, baka tashi da soyayya Chani ba, da aka zo wannan wurin yau, da aka zo wannan wurin, idan Niger ce a gaba gare ka dai, ban ce idan yantarekin ka a gaba gare ka ko kuma yantarekin Turawa, in dai Niger ce a gaba gare ka, aka zo wannan wurin, wannan gabat, ya kamata a ce ka yi sa soyayya ka tsakaninka da wannan tsohon president da ake cema, da wannan sabon president pardon Chani, ka sa soyayya ka tsakanin zuwa ga wannan gwamnatin ta Abdurrahman Chani, saboda ina tsammanin cewa in dai ƙasa ta a gaba gare ka, kamar abin da nake ni, idan ƙasa a gaban ka yau, an zo wurin da ya kamata a ce 'yan Niger idanunmu sun buɗe, an zo wurin da a ce yau 'yan Niger bai kamata a ce ai muku wayo ba, an zo wurin da a ce 'yan Niger duk wani abin da aka ɓoye muku kun fara ganin shi ga idonku. Yau ina ganin cikin shekara 2 ga mu a wadace da abinci, wanda har gobe har jibi ana nan ruhe da frontier kin mu kun sani, har gobe har jibi muna cikin ambargo na kowane ambargon da kuka sani Turawa su kasa, ba wanda aka hidda mu Niger. Amma dan Allah da Annabi ku diba yau ina na muke ga takar ga saman media na ku ganin a hidda mu Niger ambargo a saman media, amma a zahiri ba ambargo kin da aka hidda mu Niger. Amma yau in ka diba ka gani ba wajen da muke da wata matsala, abinci alhamdulillah lahiya lau, wani farko kenan wanda talaka ga son shiga ya samu wadata tai, wadata abinci Niger kowa ya san yau muna wadace da abinci. To sannan kuma gashi ina ganin ciwo ido ne ba ciwon ciki ba, kowa na ganin yadda aka ci gaba da noma Niger, har inda ba a samu shinkafa farko, inda shinkafa ba ta yi to ana yi, amma har gobe har jibi wayannan 'yan kasan nan masu wannan kullan nan ta cewa sai sun tono mu Niger wata yuka ta yankanta, wallahi idan da su game da su da Faransa, idan aka aza Bazum gare su dai, idan aka aza Bazum ga Faransa, in aka aza Bazum bisa sakeli, aka aza Niger gehe, Bazum na sha'iya kamar ga Niger kwa, paske ita yantarekin ta duka yana nan ya laƙi na ga Bazum, suna ganin matsalar laƙewar yantarekin su, hitowar Bazum shine hitowar yantarekin su. To ina shaida muku da cewa waɗanga masu waɗannan ɗabi'o'in kuna kuka yadda very visage ɗinku ga hili, har muka gani muka san me kuke yi, kuma mun gano cewa yanzu mun san inda kuka sa gaba. Kuma wallahi ina gaya muku da cewa shekarun Chadi bisa milki, shekarun Bazum a kwaso, wannan ku rubuta ku aji, ba radda za a taba hidda Bazum, dan ko Chani ya yarda hidda Bazum yan kasa ba za su yarda ba, dan inda mun ka hito nan, inda za muna yahi inda mun ka hito nisa. Muna shaida mu yan kasa har gobe har jibi, kowane dan Niger ya zama soje, kowane dan Niger ya zama soja, magana ce wadda ake son ka zan idon kasarka kuma ka zan kunnan kasarka, ka gani ka gaya ma sojoji kai ma soja ne, in ka gani kabba hukuma labari kai ma ka zama soje, idan ka jiya kabba hukuma labari kai ma ka zama soje. Farko akwai wani abu da aka ce idan ka ce kaga abu kaza ce akai sai ka je ka gano, mu san da wannan ya wuce yanzu. Kasa dan kasa da kai da soja haka kuke, ku gane abinda nake ni, ba ina nihin ko abinda nake ni, ya kamata sojoji suna nuna mu yan kasan mu da mu da su duka ɗaya ne, mu tai tare mu gudu tare mu tsira tare, shi nake ni kuwa. To abinda nake so in faɗa muku yan kasa, wallahi mu tashi tsaye, wa'annan wa
yadda ko a ganin muke nan muna yi su ba hakan nasu kanan suna yi amma muna addu'a ga Allah har illa ma sha Allah ba za su taba cin mu kasar mu ba insha Allah kuma za mu ci nasara akan su ta hanyar da suka biyo insha Allah